Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda zaka saci katin waya a wayar abokinka ba tare da ka sha ta wahala ba. So da farko dai zaka shiga phone ɗinka, misali kamar kana da phone misali kamar haka, gashi nan na dan zagaye muku. So idan ka samu ka danna, so zaka zo ka sa star 432, zaka sa star 432 sai ka sa hash, sai ka danna sim ɗinka line itel ne. Idan ka danna tukunna za ka dan jira minti kaɗan. So gashi nan za a tambaye ka, za a ce itel to itel. So kana tashi za ka zo ka danna lamba 1 kamar haka misali. Bacin ka danna lamba 1 za a ce ka sa phone number ɗinka a nan misali. Already gashi nan misali bari in sa tsohuwar namba ta ɗayan sim ɗina in tura a ciki, sim ɗin yana ƙasa. Already gashi yanzu na sa wato ainihin wannan phone number din. So zaka sa amount kamar nawa kake so ka saci katin a wayar tasa, misali naira 100. So sai ka danna send din nan. So idan ka sa za a ce ka sa pin ba tare da wani bata lokaci ba. Gashi nan already an sa muku 1 2 3 ne zuwa 4, 1 2 3 4 misali already kamar haka. So kuna danna gashi nan za ku ga wato transfer wato waye tana processing. So idan kuma kana son kai na MTN ko na Itel, shi ma duk zaka iya yi ba tare da wani bata lokaci ba. Ma so ne mu dan ja time saboda bidiyon ne ba ma so dan dau wani lokaci. So insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi na MTN, sannan kuma mu nuna muku yadda za ku yi na Itel. Kada ku manta, wanda bai mana subscribing bai danna mana subscribing, sannan ya danna mana alamar karawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da mun samu sabon shirye-shirye mu dora muku. To jama'a mun gode.